wato abu na farko wato yaɗa labaran ƙarya. Fitowa waɗannan kafafe ya buɗe yaɗuwar ƙarya da saurin yaɗa jita-jita. Jita-jita ta yi yawa, wato har ya zama yanzu kusan kaso 75 na labaran da ake yaɗawa na ko'ina jita-jita. To haka sai ka yi taka tsantsan, duk abinda baka samu wata kafa amintacciya ta faɗa ba. Su ma amintattun kafafen su ma sun fara shiga ruɗin, sai ga sun bada labari kuma zo suna bada hakuri. Ko da kuke ƙwararru, ai ya kamata labarin ya zo muku kafin ku bayar, ku tantance shi tukuna. Sai kaga su ma ƙwararrun da ake gana duniya din su ma sun fara shiga shirme saboda neman followers da neman likers da neman masu comments yawa. Sai kaga kafin a tantance ingancin labari har sai kaga sun bayar da shi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.